Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Wani matashi mazaunin jihar Kano wanda ke harkar cryptocurrency ya tura ma ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wasiƙar soyayya, inda yake cewa, "Don Allah ki daure ki wuf da ni, don na faɗa kogin soyayyarki." Amma jarumar bata maida mashi da martani ba.